ba domin da san ka a raina ta kwana. Ni na yi zaton so ne a tsakani na da kai nazari na. Ban yi zaton a tsakani na da ke soyayya mun ka bullo ba. Ni ina nazarin mutunci ne ba so ba hakika a raina. Ka fita so a gurin wanda ka so haka bai zama laifi ba. Yanzu ban ciki na sanya mutum a cikin wani hali hakika. Shi su halitta ne mai shige wa zuciya ko